sabani da aka samu tsakanin manoma da kuma masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi tallafi na bashi da gwamnati ta shirya domin ba manoma. Matsalar da muka fara samu bayan makaran kayan ga kaya kana gani sai a dauka na sayar ma 'yan kasuwa. Da yawa ma ba mu samu mun yi amfani da kayan ba. Suna nan. A tallafin nan gaskiya abin da na iya amfani da shi ne kawai kuɗi. Yanzu nan magani iri da abanu ma kurarru sun kama shi. Batun taki gwamnati tana da store ta yi amfani da ma'aikatanta malaman gona a za jibga taki a store idan ka je ka karbi kudinka ka je store ka je. Idan za a bi baya in kuma ba za a bi baya ba a tafi mana da shi stress wurin kauyukanmu domin mu samu mu yi amfani da shi. Muna roƙo ga gwamnati kamar yadda na bana ɗin ya zo mana da matsala to a daga mana kafa mu zo mu yi amfani da shi domin samun hanyar biya kada walakanci ya shiga. Za mu rika gayyato maku wakilan gwamnati da masu ruwa da tsaki da muke da yakinin cewa za su taimaka wajen magance matsalolin da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Ba da gudunmuwarka a cikin shirin inda rai ku turo mana da ra'ayoyinku, tambaya, shawarwari ko ƙarin bayani daga yau zuwa ranar Asabar zuwa ga shafinmu na Facebook wato inda rai ko kuma a wasiƙar saƙon karta kwana wato email address inda rai libertytvradio@gmail.com da kuma Twitter handle @indarayliberty. Har ila yau za ku iya turo da saƙon tafi da gidanka wato saƙon text message a lamba kamar haka 070762237 ko kuma a kira waya. Inda rai shiri da ke ba mutanen karkara damar bayyana matsalolinsu tare da samar da mafita domin ci gaban al'ummominsu. Inda rai da rabo. In babu rai, rabo ya kare.